wannan hanya tsakanin gadar Maiwa da Ningi, hanyar Kano, ta datse, ta yi mummunan yankawa, ruwa ya yi ambaliya, amma cikin yardan Allah an ceto wayanda suke kan mota wanda ruwan ya gangara da su. Yanzu haka muna gurin wannan hanya dai ta yanke, babu hanya daga gadan Maiwa, tsakanin gadan Maiwa zuwa Ningi babu hanya. Na Kano ba zai samu zuwa Bauchi ba, na Bauchi ba zai iya zuwa, ba zai samu zuwa Kano ba. Ka ce ga abun ma a gabana. Sun fito ne su ma?